Masu kallon mu da warhaka, barkan mu da sake saduwa da ku, barkan mu a cikin wannan tashoshi namu da muke kawo muku shirye-shirye ta bayan tashoshin mu wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na'isa TV dukkan su a YouTube channel, inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da maza, kama daga abubuwan da suka shafi gyaran jiki, magunguna na sanyi, na ƙarin ni'ima na maza da mata duka gabaki ɗaya waɗanda za ku haɗa da kanku da kuɗi ƙalilan kuma ku yi amfani da su waɗanda kuma ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai ma su ƙara inganta ta. Kuma mukan yi magana akan abubuwa da suka shafi dabaru na zamantakewa da mu'amala ga mata da mazajen su, da kuma abubuwa na yau da kullum wanda muke jan hankali domin a ga cewa an gudu tare an tsira tare duka gabaki ɗaya mukan duba, kuma abubuwan da suka shafi abin da yake faruwa a duniya ko a cikin al'umma duka wannan shi ne abin da shirin ya ƙunsa. To kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan yau ne kawo ziyarar ku ta farko a wannan tashoshi namu, to da Allah ku shiga Farfajiyar Mata da kuma Na'isa TV. In yau ne shigowar ku ta farko, ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, ku yi mana share, ku yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye za a sanar da ku, abin zai zo gare ku. Ta yau za mu yi duba game da wani ko mu yi jan hankali mu yi bayanin yanda abubuwan suke, wani kuskure da ‘yan uwa mata suke yi tsakanin su da mazajen su. Za ki ga in aka ɗan samu akasi kika yi wani abun, kawai wani abun ma bai taka kara ya karya ba, sai kawai miji ya zo ya balbale ki da faɗa, ya balbale ki da faɗa. In yayi wannan faɗan ko kuma yayi miki wani abun da ya ɓata miki rai, so ba kula shi za ki yi ba, ke ma ki ga cewa don me yayi miki faɗa, yayi miki kaza, yayi miki kaza, ba wannan za ki yi, ko kuma ki ce za ki ɗauke masa wuta, duk waƴansu abubuwa da kike yi ki ce kin daina yi masa, ranar ki yi saboda ke kin yi fushi. So ba haka za ki yi ba. Idan irin haka ta samu, ya zo ya gama balbalin faɗan sa, ya gama ya ƙare, kika ba shi haƙuri, ki ce ba da sanin ki kika yi ba, a yi haƙuri ba za ki sake ba, shikenan. To a lokacin idan ma ya yi miki wani abu da bai dace ba, in kika ce za ki yi wannan fushin, duk ba zai gane kuskuren sa ba. To matakin da ya kamata a ce kin ɗauka, duk abubuwan da ya kamata ki masa, ki yi masa. A inda za ki ɗan nuna wannan ɗinki shi ne, misali idan kuna cin abinci tare, kin ɗauko abinci kin kawo masa, ki ce to ki zauna mu ci, sai ki ce a'a ke kin ƙoshi kawai, ki ce a'a ke kin ƙoshi, ba wani haɗa rai za ki yi ba, kawai abin da za ki ce masa kenan, ke kin ƙoshi. Zai ce a to me yasa? Ki ce kin ƙoshi, kin ci abincin ne? Ki ce a'a kawai dai na ƙoshi ne. To ya muna cin abinci tare ki ce kin ƙoshi, a da wani dalili, akwai dai wani abun, kin ga zai tambaya, zai bi diddigin wannan abun. To in ma zuwa aka yi aka saba, kun ɗan zauna haka, kuna kwanciya tare, kin kwanta, kowa ya kwanta an saba za a yi hira ko a ɗan yi wasanni, a ɗan yi waƴansu abubuwan, ranar kawai kina zuwa ki kwanta kawai ki rufe idon ki, ki shiru. Zai ce wai lafiya yau me ya same ki? Shi da kansa zai tuno abin da yayi miki a baya. To ko dan ɗan abin da ya faru ne ɗazu tare, shi yasa kika yi wannan fushin. To ai ni ba da niyya nayi ba, ai wane ne, to za ki ji an hau sauke burutsu kuma ana lallaɓa ki, wane ne ya mutu waye ya iso. Ki ce a'a ni ai ba wai dan ka yi haka bane ba ya ɓata min rai, ai ka isa ka yi min faɗa ne, to amma abin da nake so, bana son ka dinga min faɗa a gaban mutane da makamantan irin wannan, to zai gane za a gyara ba zai sake ba.